Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da wuni. Barkanmu da saduwa a cikin wani sabon bidiyo da zamu tattauna akan wani sabon code ne aka samu wanda zai taimaka sosai wurin fahimtar wasu abubuwa. Amma muna ba da shawara don Allah kada yi amfani da shi ta hanyar da bata dace ba. Wannan code din zamu yi amfani da shi ne a wurin gano wani ne ya kiran budurwana ko kuma wani ne ya kiran matana ko kuma wani ne ya kiran wani dan uwana wanda ban gane shi ba. Duk yanda mutum zai kira, idan har aka kira shi ko ya kira zaka ji duk abin da ake yi. Kana ɗiya ne wadda ta dame ka duk abin da tana rashin ji kuma baka sauraron abin take yi. Kila ma bata bari ma a ji tana waya da wani ko da wani ba amma san tana wayan ba, amma koyaushe tana waya da mutane waɗanda ba su dace ba. To akwai yanda zaka ka saurari dukkan abin da take yi. Dukkan wayar ta yi idan dai aka kira ta da wannan layin da zaka yi wannan abin da shi, za ka gane wa ya kira kuma za ka gane, za ka ji dukkan abin da suka tattauna aka, sai dai in baka son ka ji kawai. Da farko dai abin za ka yi, za ka sa wannan code din *** 62**. Idan ka sa wannan sai ka sa number ta. Misali number ta 0s0 ne, sai ka sa 2225522 kawai mun sa shi ne kawai misali a ce muna son mu ji wannan. Da ka sa hash kana dannawa zai baka shi successful. Zai je kawai to ga wani lokaci da yana sauka ya nuna maka setting successfully, to duk lokacin da aka kira da wannan number tabbas za ka ji abin da ake cewa, sai dai in kai ne baka son ka ji wannan kiran ka san da shi kawai shikin sai ka yi tabbatar shi. Amma duk lokacin da aka kira da wannan lambar za ka ji wani ne yake kira kuma menene ake tattauna akai. Don haka da Allah sai a danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Muna godiya sosai, Allah ya samu dace.